Amma abota son fassarorin Indiya Hausa to wannan bidiyon taku ce, wannan taki ce. Idan ka dinga samun sabbin fina-finai na fassarar Indian Hausa masu zafi to wannan bidiyon ta shafe ka, kar ka manta. Idan ka dinga kallon fina-finai, saboda me yasa nace muku haka, kwana biyu kwana uku kuna gani idan muna daura bidiyo mafi yawa mutane suna shan wahala kafin same shi yasa muka ce mun tare da mutanen mu BIP group. Ga mai bukata yi mana magana ta Telegram group ko kuma ta WhatsApp group, za mu aje number mu, ga number mu shine number mu da mutum zai dauka yi mana magana ta WhatsApp, ko kuma zan aje a kasa description, zan aje muku link kuna taba zai kai ku direct Telegram ko kuma WhatsApp. Duk wanda yake da bukata domin yi mana magana, insha Allah mu danga sashi a cikin group namu ta BIP, amma group din biya ake yi wata ne, BIP group. In kana zaka ringa samu zafafan fina-finai kamar da muke nuna muku, insha Allah a duk sati muna kawo fina-finai masu zafi, kuma a koda shi muna saka mutane fina-finai kwara uku suke kallon a cikin group din. Kuma group idan ka shiga zaka yi tada fina-finai sababbi a ciki, saboda muna sakawa koda yaushe, ko na baya zaka yi tada su a cikin wannan group din lafiya lau ba tare wata matsala ba. A ko ina kake ko a ina kake zaka yi mana magana, ka dauki number domin ka mana WhatsApp ko kuma ka mana Telegram, za mu maka magana, za mu maka karin bayani yadda tsarin group din yadda yake. To ƴan uwa, wannan shine hanyar mafi sauki da ku dinga samun sabbin fina-finai ƴan uwa ba tare sai kun sha wata wala ba. Gurdin wata ne ake biya. Yan amana, yan uwa, kara ba ku labari, wannan YouTube channel ɗaku na Yuan Alhaji TV zai ringa kawo muku fina-finai masu zafi, insha Allah ku ringa kallo. Kuma shi yasa wani lokaci kuna ganin muna dinga jinkiri wurin kawo muku sabbin fina-finai, saboda me yasa muna aiki ta group, saboda mutane mun fi mai da hankali akan wanda suke cikin group, saboda kullun akwai shakan su muke domin muna musu aiki yadda ya ba tare sun samu wata matsala ba. Shi yasa wani lokacin muna jinkirin wajen kawo muku wani fasarori, saboda sai ma sun kalla sun ma dade a cikin sati ɗaya sati biyu kuma muna iya kawo muna sakawa a cikin YouTube. Idan kai baka so ka ringa kallon wani fina-finai a bata ma lokaci ko ban ba, to ka dauki number mu ganan ta number mu ta BIP, sai ka dauka sai ka wani magana, mu ko za mu kara muku. Yan uwa, kar a baka labari, kar a baki labari, yan uwa sai kun zo, sai mun ji ku. Sabon fina-finai dai insha Allah an gama ta daga wannan lokaci, inda kana so ka ringa kallon sabon fina-finai ne, to mutane na sai mun jami, sai mun haɗe a WhatsApp insha Allah. Amma dan uwa, wata gargadi guda daya, idan baka da niyya ko baka da niyyar zaka biya, insha Allah kar ka mana magana, idan sanda ka shirya sai ka mana magana. Allah ya sa mu dace. To dan uwa, idan baka mana subscribe ba, kana mana subscribe, idan baka danna mana karon sanarwa da zaran mun dora sabon shirye-shirye za ka ganshi akan lokaci. Yan uwa, ku danna mana alamar like, sannan kai wa yan uwa da bakan arziki kai musu share domin su ma su gani, domin su amfana.